hannu ka dinga yawa haka yayi ina wula ka ake bane a mu je ai ba ni da amma dai haka kawai duk abin da sa kawai an samu abun wasa kenan yawa haka yayi zaki bata kai alhaji yadda ya jikin nasa cikin zamu bace da ka tambaye shi ka gane ka faɗa wai to ni me zan ce min tambaye za a duka dukan da aka masa ne ya yi wasu amma da kuma matsala wacce za ta affecting brain na shi sai ka tashi daga tare da irin daidain rikitoci on action dakta ga cikin wannan bawan Da za ka gani. wallahi a da dukan da aka mai ya jari da shi babban matsala zai iya affecting din brain na shi to yanzu me mu fita kenan to shikenan yanzu dakta yanzu wannan bawan Allah da yake bukata zai mu ya kamata sai ka yi please calm down please calm down ka kwantar da hankali insha Allah zai iya kan da Gaskiya ka daidai haka ka daidai. zan iya kan kokari na dan ganin ya ya ce saba bawan Allah da Allah dakta insha Allah zai ya fara ya san Allah rage maman mu ya an ruwa wani yake faruwa ne ma san kiga baka mun bayani ba tun na ga hankalin ka shi wannan din waye shi Na ai dole. Okay, ni zan fita. shi da ke Wanda yake faruwa Sai ne. ka gani. Baka yi min bayani ba na ga wannan abu. me ya yi shi waye shi wallahi kina ji wallahi na biyo kenan ta can kan kwanar kada da gida shara da kasuwa na biyo kenan kan kwanar layin da take biyowa wallahi kawai sai na ga bawan Allah a yashi To yanzu wanda yana da rai kuma? to gashi billahi la duk da aka Dakta, yi ka duba ka taimaka mana da ka taimaka mana wannan kai kai. ma ka dinga dora action ɗinka ba dole sai abin da aka yi ka ba ko insha Allah bai zira na yi wata allura Allah ya da ne farka Allah ya ji samu sai amma da Allah ka a farka ka a tashe shi a bari ya farka da kai shi ne mai bayan sun faɗi wannan abin da aka yi ke ya din zaki din Ta zan ce wani. Da wannan jawo zan yi. Da jallabiya ta zan yi to me a cikin ido ba ce da. ko ki tura kaya ba Ga riga ta. Ba ki zaki tabi yawa. hakan ma ai yayi ba wani abu Ka bane tabi yawa jallabiyan ma ai ba za a ci. ina ji yanzu da ya kawai baka san mutum ba ka kama ka je ka ɗauko shi ka san halin wannan zamanin yace ai insha Allah ba mu matsala amma fa sai na ɗauko kaina shine dukan su haƙi ta Faɗi. gida A ni da ɗaki zan fito. dukan ai bari za a yi wal hazal ake Ki zo ki faɗa ni. da hazal ake Yanzu ya nan ce. da hazal ake bayan kin fito me yake faruwa ne zai yi miki bayanin cewa ya dawo da masallaci da sai ya ce ya aka haye kira dakta ya ce gidaji zaman ce gaske yake wani masallaci a ya irin daga masallaci duba irin shi ne kudin da ka gane ya dawo da masallaci juma'a kawai ya shince shi a yashi to su faɗa ko za a ce asuba ce ke sai ki fito din mu gani wani action lafiya daji me yake faruwa ne lafiya roll action kai eh Kai. Lafiya dadi me yake faruwa wannan fa? wallahi na dare ka masallacin juma'a ke nan da ci wannan bawan Allah a yashi kuma da dukkan alamu ɗan iska da suka yi duka dan ke kalli ba Kuma dadi daga ganin mutum sai ka ɗauko shi ka mana gida. Yana da sarfe mu baki. Wai a taimako ne? a Ba to mu ni da ba da da taimako mam sai ya ɗauko ya ka mana gida. to abin da ni ma na gani ke na hajiya good na da action yayi kyau good god Dr. Ahmad Sannu. ai bayan an gama haka kun sallama daktan ya ce da Allah ka a tashi shi bayan wani zaka ce ita ce zai tara kanshi da shi ne ka gane za a nuna su to za su ga tawara nan ba za a da a nuna ku sallama karto abin da ke daidai ma'ana bayan ta gaya mai mata haka ni kuma zan ce ka ta yanzu aka ce ka tashi shi a bar shi ya farka da kanshi alhaji da zai ce ta shikenan dakta Da masoyi. shikenan dakta na gode lalle ne ta je ki kira To kanshi na sani. dan Allah ku ringa sauraro na Kawai dole sai na saurare ka ni ban saurare ka ba wallahi. amma dai ku tafi da rol din abin da yake ne ko ba mai gida ne ba shine Ko baka faɗa ba na san me. amma dai ki tsaya ki dauki system din labarin ko ba bayan ya ce dakta bayan ya ce kai Dan Allah momi ni ina kan hanya. bayan dakta ya ce kar a tashe shi a bashe baka za ka ce yan lele ta je ta raka shi za ta ce kan shi kenan da dakta Ahmad bayan sun toke da zai ce a gaskiya abbanki mutumin kirki ne samun kamarsa a wannan zamanin zai yi wuya a canki ni kaina ina alfahari da abbana dan komai na bukata a gare shi yana yin
ko kaɗan baya kwata mun rai ko kaɗan bai bari abin da zai bata mun rai kin gane da amma to Allah ya taimaka ke ki tsaya daga nan ni zan karasa office ashanti to dakta sai an jima ko za ki mutu shi ma ya wuce sai kuma a da kansu su fahimtu zalik An fahimce ni? ina fata an fahimce ni zan iya ɗora kyamara kaga dai otu kamar gaske tsaf a ba ni wanda ke mara ni fitar da shi ma dai ai tare dai ya ce ba za a bar shi a baya ba. Wannan karan sai ya fito a kyamara izat ke nice nice on kindness kai Wani bara fita a wani tani tebur Taki za ku shiga mana. Abokina za ku je mana da ta. Abokina za a ba ba sai ke za mu fito ke za ta riga ki fitowa yi sai wanda shi kai a abin yi ba na ba zan masu a san kar in zo in bata ku.